wannan tsari da aka fito da shi cewa kowa ya dawo mazaɓarsa, ya dawo chaptarsa, ya dawo layinsa a zo a yi aiki. Wannan aiki da ake nufi shine a zo a yi shiga gida-gida, abokai da 'yan uwa, kowa a faɗakar da shi akan muhimmancin wannan tafiya. Akwai abubuwa na alheri da yawa da muka kudura aniya, musamman 'yan uwa da iyaye mata da suke wannan wuri. Sagir Abba Fage, al'umma sai ku fito, zaɓu mai kishin al'umma. Sagir Abba Fage, Sagir Abba Fage, al'umma sai ku fito, zaɓu mai kishin al'umma. Sagir Abba Fage, al'umma sai ku fito, zaɓu mai kishin al'umma. Sagir Abba Fage. iyayenmu da suke wannan wuri da shugabannin jam'iyya na mazaɓa ta ranar zaɓe mu fito mu zaɓu mai kishin mu. Namu isko min Abba Fage.